Ko ka san cewa WhatsApp yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke cinye maka space ɗin wayanka? Salamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wannan sabon series ne da za mu fara gabatar muku dangane da WhatsApp, wanda za mu yi shi episode ɗai har guda 8, kuma dukkanin wani sati za mu dinga ɗaura muku episode guda 2. Don haka wannan episode ɗin za mu muku bayani ne akan cewa WhatsApp yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke cinye muku space na wayanku. Ku zo kuna ta goge-goge ba kwa sanin cewa WhatsApp ma fa yana ɗaya daga cikin abin da yake cinye ma space ɗin wayanka ka rasa ta yani. Don haka in dai ka shirya sanin hakan, ka biyo mu cikin bidiyon nan domin ka gani. Yauwa, to abu na farko da za ka yi bayan ka buɗe wayanka shine za ka je ka nemo file manager na wayanka. Kamar yadda kuke gani gashi nan ga file manager na wayanmu. Gashi nan kamar yadda kuke gani file manager mu. To idan ka shiga file manager, wani wayan kuma za ga file export ne. To idan ka shiga, abin da za ka yi sai ka duba nan, zai nuna maka dukkanin wasu abubuwa da suke cikin wayanka ne. Wanda daga nan gashi nan gurin za ku ga an rubuta all file, internal storage. In kana da memory, in ka shiga haka zai nuna maka har da memory, amma ba mu da matsala da wannan, mu akan waya za mu yi aikin mu. So abin da za ka yi shine sai ka shiga nan inda aka sa internal storage ɗin nan, sai ka danna. To idan ka shigo nan zai nuna maka duka foldodin da suke cikin wayanka ne, ga su nan duk foldodin wayanka ne. To abin da za ka yi a nan shine sai ka je ka dubo wani folder da aka rubuta WhatsApp. Ok, to idan ka duba ba ka ga folder na WhatsApp ba, daga can sama sai aka ga search bar, gashi nan search bar, sai ka danna. In ya so sai ka yi searching, ka rubuta WhatsApp ɗin. Kun ga ina fara rubutawa ma gashi nan ya nuno mun. To ga folder nan na shiga. To kamar yadda kuke gani, idan ka shiga folder WhatsApp ɗin, daga ƙarshe gashi nan option uku ne: backups da data da kuma media. Sai ka shiga media. So idan ka shiga media za ku ga gashi nan ga wallpaper, ga WhatsApp AI menene za ku gani gashi nan su gift, audio, ga abubuwa nan da yawa. Sai ka fara bin su daki-daki. Bari mu fara da wallpaper na farko kenan. To kamar yadda kuka gani ya sa mana no file. Hakan na nufin ba mu taɓa canja hoton bangon WhatsApp ɗinmu ba kenan. Sai mu shiga AI media, nan ma babu, AI bai taɓa mana aiki ba. Sai mu duba gift. To kamar yadda kuke gani gift, kun ga wasu waɗannan irin gift ne waɗanda ake turo muku daga WhatsApp. Kun gan su sun sauka ma a wayana, ni ban ma san da su ba. So suna nan ne a wayanka, sun cinye ma space. To za ka iya sai ka goge su. Bari mu goge su domin mu ƙara samun space. So sai ka duba wannan private ɗin ma da wannan sent ɗin, duka sai ka gani private ba komai, sent babu komai. So amma duka wayannan ba su bane asalin abubuwan da suke cike space. To sai mu dawo daga layi na 4. Kun gani gashi nan inda aka sa WhatsApp audio. Sai ka shiga, sai ka duba shi ma ga private nan, ga sent. A private ba komai, sai ka duba sent, shi ma babu komai. So a haka za ka na duba kowanne daga cikinsu. To nan kun ga wasu gift nan na kan WhatsApp. Duka za ku gani. Mu je document. Kamar yadda kuke gani a document nan, duk wani abu da aka turo ma daga document ne. Kun ga wasu hotuna nan har da waƙa da aka taɓa tura mun. Already za ka goge a wayanka fa, amma suna nan duk ba sa kan wayana. To kun gani za ku iya goge su. Sai ka duba sent. Kun ga wasu document guda 3 wanda ni na tura. Na goge su a wayana amma ga su nan. So idan ka fita daga document, sai ka zo nan image. To kun gani duka waɗannan hotunan da kuke gani an taɓa turo mun su ne ta WhatsApp. Ko bayan ka goge su a wayanka za ka gan su. Duka waɗannan an turo mun su ne ta WhatsApp. To suna nan, ga su nan duka waɗannan sun zo sun cinye space ne. Sai ka ƙara duba sent. Wayannan kuma hotunan da ni na tuttura ne. Na goge su a wayana amma kuma ga su nan. Za ka iya marking ɗin su duka sai ka goge. To a haka za ka na bin folder bayan folder, folder bayan folder. Kun ga sticker nan. Nan duk irin sticker nan ne da za a na sawa a group. Ga su nan tarkace. In dai ka buɗe sticker to fa tana nan a wayanka. Ga bidiyo. So kun ga shine ma babban abin da yake cinye space. Kun ga wayannan bidiyoyi 3 daga WhatsApp ne, na tura ma wani ne amma gashi bayan na goge su kuma suna nan. Ga wani ma guda ɗaya. Duka wayannan kuma private, wayanda aka taɓa turo mun ne
ko kuma waɗanda ka ɗan sauke haka daga WhatsApp za ka goge su a wayanka amma suna nan. So dama bidiyo shine abin da sai ka zo nan bidiyo. To nan da kuke gani duk shi ma ya shafi dukkanin wani bidiyo da aka yi. Kun san ana bidiyo na voice note, to a nan za ka gan su. Sai ka zo na ƙarshe voice note. To duk su ma wayannan da kuke gani duka chatting ɗin da kuke yi na voice note ne. Duk wani voice note chat da kake yi duka yana nan a wayanka ya cinye ma space. Kun gani? Wannan yadda yayi loading dukkanan voice note ne na chatting. Kun gani? Ina ta wuce su. Duk wani chatting da ka yi a WhatsApp yana nan a wayanka. Za ka iya wannan ɗin shi. Bari mu kunna mu ji. Domin ku tabbatar bari mu kunna guda ɗaya mu ji. Shi kenan tunda ka ce za ka iya da boka, faɗa da boka ba daɗi ai. Mu je du. Kun ji mun buɗe guda ɗaya. Wannan hauka dai aka agent take a gaya ma wannan ya hauka ne. To wayannan da yawa ma wayannan voice ɗin ni ban ma sani a wani ko a group aka yi in dai sai do uploading. Duk suna nan ƙarar wallahi amin. Duk kuma to ka gani to duka wayannan za su zo ne kawai su cinye maka space. Dan haka abin da aka yi duka foldodin nan da kake gani duka voice note ne kawai ka sa musu tafiya. To kamar yadda kuka gani in dai kuka bi wannan process to dukkanin wani abubuwa da WhatsApp yake tara muku a cikin wayanku za ku goge shi ba tare da ɓata lokaci ba. So idan ka ji daɗin wannan bidiyo kada ka manta ka mana like, ka yi comment, sannan ka yi sharing ka kuma mana subscribing. Sai mu tara a episode na gaba domin jin da me za mu taho muku.